A wannan bidiyon na zo muku da wasu hanyoyi wanda za ka samu kuɗi a online a 2024, wanda na tabbatar muku idan ka mai da hankali akan wannan hanyoyin da zan faɗa muku a cikin wannan bidiyon, ko da ɗaya ne a cikin su ka ɗauka kai focus ne akan su ka mai da hankali, na tabbatar muku da ka samu kuɗi fiye da yadda baka tunani a online. So abin da kawai kake da buƙata shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kar ka yi skipping ɗinsa, wato kar ka tariye shi kenan, domin ka fahimci komai yanda yake. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe, like and share. So hanya na farko na samun kuɗi a online a 2024 shine build and sell monetize website. Wato wannan hanya yana daga cikin hanyar da na samu kuɗi a kansa sosai da sosai, alhamdulillah. Na samu kuɗi ta wannan hanyar. Wato abin da ake nufi a nan shine da ka haɗa website. Bayan ka haɗa website, za ka yi ta posting ka yi monetize na wannan website din. Finally bayan ka yi monetize ɗinsa sai ka ɗauka ka sayar, wanda duka dududu wajen aikin ba wani kuɗi da ka kashe ba dai wuce na hosting da domain ba za ka kashe kuɗin, amma idan ka tashi sai da shi da ka yi mamakin kuɗin da za ka sai da wannan website din. Wato ka gina website din, bayan ka gina shi ka sai da shi, wanda wajen gina website din ba dole sai ka yi posting din da kanka ba. Za ka iya zuwa AI ChatGPT ka ce masa ya maka post, ya rubuta maka blog post na posting, kana zuwa kana pasting kana rubutawa, wanda kun ga ba sai ka yi posting din da kanka ba, kawai robot ne dai maka wannan posting din, kawai ka je ka yi pasting ɗinsa, haka kai monetize na wannan website din ka ɗaga shi ka sayar. Wanda sai method na biyu kuma shine za ka iya amfani da wannan website din bayan ka gina shi ka yi monetize ɗinsa an fara biya, za ka iya amfani da shi a karan kanka ka ci gaba da posting kana making kuɗi duk ƙarshen wata suna ma payment. So a cikinsu dai da ka iya yin ɗaya, ko ka sai da website ɗin bayan ka gina shi, ko kuma ka yi amfani da shi a karan kanka. So da haka za ka iya gina su da yawa, za ka iya gina website ɗin da yawa in kai niyya ka sai da wasu kuma ka riƙe a hannunka. So duk wanda ka yi dai a ciki dai kawo maka kuɗi sosai a cikinsu. Sai abu na biyu kuma shine build social media page, wato gina page na social media kamar a Insta, Facebook, TikTok da dai sauransu. Za ka iya gina page, bayan ka gina shi sa'annan ka sai da shi. Wannan hanyar na samu kuɗi a kansa sosai gaskiya, alhamdulillah. Na samu kuɗi a kansa wajen sai da page, ka sai da social media page, either TikTok ne, Twitter, Facebook da dai sauransu, ko ma wani irin page ne za ka iya building ɗinsa ka sai da shi. So don haka wannan na ga muku yana kawo kuɗi sosai, don da shi da na website din na gwada su. So da haka ku yi focusing akan wayannan guda biyu. So abu na gaba shine da aika gina wannan social media page din. So abin da za ka yi kawai, za ka nemo wani topic wanda yake trending. So za ka nemo wani topic wanda yake trending kana posting akan wannan page din, ko kuma ka nemo wani abin da ya shafi wani celebrity haka, ka zo ka gina page din kana ɗaura ko hotunansa ne ko bidiyo da dai abin da ya shafi wannan celebrity ne. So da ka zo kana ɗaura da ga page din, nan da nan ta yi grow up, ta tashi, ta sami followers sosai a ciki. So yadda za ka sai da wannan page din bayan ka gama gina ta, za ka zo ka sa mata, ka ɗauki screenshot nata ka sa for sale, ka yi posting ɗinta a account ɗinka ko kuma a status ɗinka. Idan ma page ɗin ta girma sosai, da ga wasu suna ta bin ka DM na wannan page ɗin suna ma magana akan da a sayar musu. So da ka iya zuwa kai posting ɗinta ko a Facebook ko ma a ina ne, da ka sami masu siya nan da nan, da ga ka sami mai siya, kun yi ciniki mai so ka sayar masa. So hanya na uku na samun kuɗi a online 2024 shine, amma kafin nan ina roƙon ku da ku danna mun subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sannan ku yi share nasa. So hanya na uku na samun kuɗi a online 2024 shine monetize YouTube channel and sell. Wato wannan hanyar idan dai ka yi monetize, ka buɗe YouTube channel, ka yi monetize ɗinta, ka tashi da ka sayar. So wannan kusan ya fi wanda na jero muku ma biyun nan tsada gaskiya, dan ka tashi sai da ita tana da daraja sosai. Don even ko baka yi monetize ɗinta ba, in dai ka kai 1k subscribers ma, idan ka tashi da ka sayar tana da daraja gaskiya, ta fi wayancin wanda na jero muku na bayan nan daraja. So idan ka daure ka gina ta, za ka samu kuɗi a kanta sosai, wanda videos ɗin za ka iya zuwa, yanzu an ci gaba, za ka iya zuwa AI ya maka creating na bidiyo. Ka je akwai website wanda za ka je AI da su maka creating na YouTube videos. Za ka zo kana uploading ɗinsu, a haka channel ɗin ta girma.
bayan ta girma za ka zo kai monetize ɗinta. Bayan ka yi monetize ɗinta, so shi ma method biyu ne. In kai ne za ka iya riƙe ta a karan kanka ka ci gaba da amfani da ita, haka kuma za ka iya ɗagawa ka sayar. Don kusan duk wani YouTuber za ka ga ba wai channel ɗaya yake da shi ba. Akwai wasu wanda za ku ga irin kawai dai bai yi showing face ɗinsa ba ne akan wancan, to baka san nawa ba ne. Akwai ire-iren wannan channel ɗin. Dan kusan kowa ban ware muku ba gaskiya. Kusan kowa ba channel ɗaya ba ne gaskiya, ɗaya ko biyu. Za ka samu wani ma yana da su sun fi guda nawa. Duka yana yi, yana sai da wasu kuma yana ci gaba da aiki a karan kansa da su. So gaskiya kawai dai building na YouTube idan kai focusing a kansa, za ka samu kuɗi a kansa sosai gaskiya. So za ka iya building ɗinsu kuma ba guda ɗaya ba, lokaci guda ka ɗaga su irin ka yi creating kaman let's say mu ce 10 ko 5 hakan nan. So ka ɗaga su a lokaci guda. Bayan ka ɗaga su kana tafiya ka ɗaga su ka zo ka sassayar, don za ka yi making kuɗi a kansu sosai gaskiya. Sosai. Abu na gaba kuma shine na ƙarshe, shine design YouTube thumbnail for top YouTubers. Wato shine haɗa thumbnail wa top YouTubers. Wato idan aka ce thumbnail shine wannan ɗan hoton da kuke gani kafin ka fara kallon bidiyo. Za ku ga farko akwai ɗan wani hoto, kusan kowane bidiyo na YouTube za ku ga yana da wannan hoton kafin ka fara kallon bidiyo. So idan da za ku lura, kusan YouTubers ɗinmu musamman na nan arewa ma, za ku ga ba su iya designing na thumbnail ba gaskiya. Za ga mutum ya yi daure ya yi bidiyo, wannan ga bidiyo har bidiyo, amma za ga thumbnail ɗinsa sai a hankali. Irin kawai da ya yi ta ne da ya ɗaura. So idan ka iya haɗa thumbnail, za ka iya zuwa irin wayannan manyan YouTubers ɗin kana haɗa musu, suna biyan ka. Hakan zuwa kana musu design na thumbnail mai kyau wanda zai jawo hankalin mutane. Dan gaskiya a YouTube thumbnail kusan dan iya ce shine number one abin da yake jawo hankalin mutum har ya shiga ga bidiyon ka. So kaga kenan idan ka iya haɗa thumbnail, ko da bidiyon ka irin gashi nan dai, amma thumbnail ɗinka suna fita, da ka samu viewers gaskiya. So za ka iya zuwa ka nemo manyan YouTubers haka wanda da ga ba su iya haɗa wannan ba, kana haɗa musu. So wayannan su ne hanyoyin da za ka iya samun kuɗi a online a 2024. So a shawarci wanda zan ba ku shawarin ku yi focusing a kansa kuma da hankali a kansa a cikin jerin wayannan shine YouTube channel monetize. Shine wato gina YouTube channel kai monetize ɗinta ka sayar. Amma dai aikin sa na da wahala ne, amma kuma duk cikin su ya fi su kawo kuɗi gaskiya. Za ka samu kuɗi a cikin su sosai. Wannan idan ka daga website wanda YouTube channel wanda aka yi monetize ɗinta za ka sayar, tana da tsada gaskiya, tana da daraja sosai. So don ba ku shawarin ku yi focusing a kansa, amma dai aikin sa na da wahala gaskiya. And idan kuna so in kawo muku bidiyo akan yadda za ka na haɗa bidiyo AI, kana haɗa bidiyo da AI kana ɗaurawa akan YouTube ɗinka har kai monetize ɗinsa, ko ku rubuta min yes a comment section na wannan bidiyo.